naga na so gamo da jiri ne na waje na ki gashi sun faɗu. So ne ya sa jinin mu ya haɗu, aure da kai nake so miye. Sanda nake miki masoyiya har abada ba zan daina ba da kyau ko kyawun sura ba. Ni da babana, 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 ni da babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma, baba ka gyara halinka tun kana da dama. Kaga yanzu ka manyanta zuciya budurwa, ita ce take maka. Ka gani ko? Na gani wallahi. Ka gani ko? Ikon Allah. Ka gani ko? Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki gwani. Kamar ko ka san neman ka nake wallahi. A to ai ma ina gidan ai, kawo falon sama, ina sama ai. Okay to sai ka shigo. Okay to da Allah kai maza maza yawa. Allah ya taimaki Dawisu rikin wanka. Wani Kaga ikon Allah. dan da yan mata suke yayi. Bari kai dai gwani ikon Allah. Ya garin ya kwana. Ai ka zo a daidai wallahi. Allah Dawisu. Wallahi ina ta kokarin kiran ka wallahi sai gashi Allah ya kawo ka wallahi. Wallahi tunda safe na tashi kawai ce bara in yi gidan su mutumin. To ya lamura. Alhamdulillah Allah ya kwana bi me labari. Kai ai ina ta neman ka nace ina son zamu tattauna wallahi. Wallahi na gaya ma wata yarinya ne. Allah mutumina. Kuma yarinya ka san ni ba ma ta bangaren yarinya ba. Babanta irin mutanen da muke so ne, karamin mutum ne. A haba mutumina kai bana jin ka wallahi. Na je ina zuwa mutum ya ga mota ya ga kwano iya kwano da jama. Ina fakawa. Da kansa ya je kira mu ita. Allah mutumina. Wallahi na ga ma. Wallahi ya je sallamo mun yarinya kawai ya zo wai da wai Allah bani kullun ki dan kazan dan har tuto ba yana yi. Inna lillahi. Wallahi tallahi na kai wallahi har wani sulfi yake haka nace nace na je gidan kananan mutane wallahi na gaya ma yana zuwa muka dan sai shiga yana ta tuttar dinsa ni kuma yarinya na gaya ma yarinya dai normal dai bata dan bani amanna ba amma na san in dai da wannan uban kuma in dai zan bashi kaco na san ba ni da matsala da shi kudi kare magana mutumi da cika mai aljihun sa zan wallahi tallahi na gaya ma to dan gida na yaushe zaka ja nan kai mu je ne bara ina tunanin yau din nan ma ko zuwa gobe dan yau hajiya ta tura ni akwai wani sako da zan kai. To shikenan baki zan taba ka na san kana wani dan litumi shayi mutum ina ba ka raga banza kai ka ganka nan wallahi. Ayya lemo daga ne Allah gane ciki na ne yake ta kiran ciro ma me haka dan banne mata dake. Okay, a bari mu fara baka da man ka fara taba ka. Ta koi ni da me duka.
a san fa yanzu ba gobe a ko ba ka bai dai mata ba ka yadda to ba ka da damuwa. Nisa'u. La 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 la. Dama yana son mu daga shayi da ni da ki. Amma kafin nan barin fara miki bismillah kake ce marowaci ne. Na san ku mata kuna da wani abu baki ya karba. Kai me lemo? In tana bukata ka yanka mata. Maganar da nake so in faɗa miki, si arziki da kalina mai duka, ba mai duka ba ne yake ba wa hannu da hannu akwai sila. Shawara ce zan baki idan kin ga dama kin yi amfani da ita mafita ce gare ki. Wannan matsiyacin. Dakata, kar ka ƙara ce mai matsiyaci. Idan an girma ya kamata a san an girma. Bari in bude ki dara-dara. Karen gidan su boss. A rana ɗaya yana cin watu na zugun 10. Ina goma gake. Wannan mai gidanka za ka gaya min ba ni ba. Na tabbatar da abin da aka yi inda ba ka da rabo ba ka taɓa samu ba. Nisa'u, rabanki ne bai zaga ba. Amma ni in ni ne. Ina da yankanyoyin da suka fi ki diri suka fi ki shura ni ba abin da ke kuwa kasuwa na ganki ba an taya ba. A haka mai gidanka ya gani yana so. Nisa'u, nema kike ki kwaza rana na koma hausi sai wani hausi kike amma ni ba kare ba ne ba na hausi zaki ne ni. Idan banda ba na aikata komai sai da izinin mai gida. Da hukunci ne zai biyo baya amma na yi da dalla sai ta dalla wancan na gida kika yi wa in banda da na ta har zo na ma wallahi ka girma duniya labari ta sa waɗansu koma ba ka gyara da Thank you, ladies and gentlemen. You are welcome to this important and great program, event, or I say birthday party. Shahararren abokina wato KB show. Wannan wato matashin wato dattijo zan ce amma matashin dattijo ne iri na. Kamar yadda ka sani a birthday party ana yanka wato cake wato alkubus kenan ko kuma mummuki ko kuma ce bread wato na masu buki. To a haka ne zan ɗauki wannan dama mu yi tattaki zuwa wannan katafarin teburi na wannan wato mai buki wato KB show mu je mu yanka wannan wato birthday party cake kenan birthday cake. To birthday cake din nan ga ta nan dai kala ne kowa ya gani kala hudu color birthday cake color gashi nan wato kun ga wannan dai wannan color saman nan kun ga shi blue color ne kun gani wato wannan blue din stand for long life wato tsawon shekara kenan shi kuma wannan pink din love ne love kun ga matan nan dai a gefensa jarumansa a gefensa. So thank you very much so KB show ni ke tsaye mana please a tafa wa KB show wannan shine babban abokina KB show to celebrant kenan the young dynamic young man shi yake celebrating birthday party ga shi nan tare da wato sarauniyonsa wadda ya ne kusan ni babulatani ne sarauniya guda biyu nawa ne sarauniya biyu kawai ko sarauniyoyi yes to a taba musu dan Allah fata za mu yi shashagalin biki mu yi nishadi mu tashi lafiya thank you very much to amma haka zan dauki wannan dama kamar da ka sani wannan biki yana tare da abubuwa daban muna da mawaka guda 5 amma a babban mawakin mu wanda ya fara zuwa wannan gagarumin biki shi za mu fara kira wato Hausawan waka fara zuwa ina Hausawan waka har yanzu bai gama shiri bane
Idan ba Hausawan waka ya fara zuwa fa za mu dakatar da sauran mawakan saboda ba mu da lokaci. Ba mu da lokaci. Ba za ga yasa da wato mai biki ba. Wannan shine babban mawakin mu. To ga Hausawan waka. To da abani budurwa da budurwa ni da abani budurwa ni da budurwa ni da ka bani budurwa gara ka bani 1000. Na gane budurwa maganin yunwa ba za ta yi min ba, na gane budurwa ba za ta min na abin da 1000 take min ba, na gane budurwa damuwa ta ma ba za ta kau min ba, sai dai ta daɗa min kaga gwara ka bani 1000 ya fi min. Da 1000 zan sai kifi in sai kaza, in na ga dama sai in sai shawarma in sai pizza, in na ga dama sai in je Yahuza in sai umuza. Tocin da kuɗi na ne wa zai ce dan me nayi, da ka bani budurwa Allah gara ka bani 1000. Da 1000 zan je Zaria in hau mota ta, da 1000 in na ga dama amin fifita, da 1000 za na baje duka hajata, da 1000 in na ga dama in auro mata, in na tara 1000 sun ishe ni in yo lefe. Da 1000 zan share faida har tai canji ma, kai 1000 mata ishe ni kyakkyawar cima, da ka bani budurwa gara ka bani 1000 ma, wanki nai magoga in goge takalma, da ka bani budurwa gara ka bani 1000. 1000 ta fiye min budurwa, da budurwa ga da 1000 haja mai kyau nake tallata, da budurwa ga da 1000 1000 ce silar talaka, da budurwa ga da 1000 suke yawo a rana da yunwa, da budurwa ga da 1000 ni dai da budurwa gara ka bani 1000, da budurwa gara ka bani 1000. So thank you very much. Dawo mana. Dan Allah idan wannan matashin mawaki jarumi Hausawan waka ya burge ku, ku tafa mishi dan Allah. Very good. To thank you Hausawan waka. Samu wuri ka huta. Zan dauki daman wannan dama kuma in ce mashi ainihin mai buki da kawayensa wato su samu gurin zama. Samu wurin zama. Thank you very much. Thank you very much. Manyan bakinmu da kuka zo wannan gagarumin birthday party na wato abokina KB Show. Kamar da kuka sani a birthday party ana yanka wato cake wato alkubus kenan, ko kuma mummuki ko kuma ce biredi wato na masu biki. To a haka ne zan ɗauki wannan dama mai tattaki zuwa wannan katafarin teburi na wannan wato mai biki wato KB Show, mu je mu yanka wannan wato birthday party cake kenan, birthday cake. To yanzu KB Show ya tashi za a yanka cake. So KB Show bismillah, da wa za ka fara? Dale, ai kamata ke ki yanka cake din nan. Tsaya. Kamar ya ta yanka cake. A wace hujjar? Me amfani na? Zaman me nake? Me na zo yi? Na zo ne don in yanka cake. Dauken hannu. Mu je baby. Ke har kin isa? Ke wace ke to? Dan tsaya magana nake da mutum. Wannan karasa. Wai da wannan ba wai gai ba wai kawai. No, settle yourself please dan Allah. Murna muka zo yi anan dan Allah. Bari ki ji na gaya miki. Wannan ba filin ba naki bane. Saboda ana babbaka giwa ba a saurin jin kaurin zomo, ki ba gurin nan. Ke karamar kwaruwa. Allah ku saurara. Har ke wace ce ke? Baba. Wannan abin da kake mana kullum ya ishe ni. Wannan wace irin rayuwa ce? Kullum kana ja mana magana a gari. Kullum
kullum aikin kake kai ba na son magana banza ka shiru baby wannan makirin fa waye yaushe ke saurara kai saurara mun kai ya hankali wa me ka haka nan mata me ka haka nan ya hakuri kuna ji na ko yanzu abin da za a kai hakuri wannan dan mu ne fa to wa me ka shi nan ai ni baby ban san ya haihu ba na tunanin yadda yake da ni bayan ni ba wata ko ke in ubanki ne yake wannan halayyar ya zaki ina magana ana gaya miki waye ni a wurinsa kina wata magana na fi ki dattin kwakwalwa ki taurara wallahi shi yasa uban naka yazo yana son shagwa ya hakuri abokina wannan ya zaka dinga biye ma wannan baby mahaifinka ne ya ja maka kai hakuri mahaifinka ne ya ja to wallahi ba za a yi fante din nan ba ƙarya ne kariya ki tsara ke kariya kace ma kafa wallahi bada da kai to baya maka nama uban ka ne ya so ka saka raba ni da shi ba ana ga miki waye wace ina ga miki bana ya hakuri abokina wata baby wata yi kisa ba na san kana tare ni ka san ba wace ce ni wannan munafikan ma na shake ta aka raba zan samu kai kisa zan nemo kai kisa kai butulu ba kiri kaban nan ba kayu ba ƙarya ne baby iya nawa ne babu wani wallahi da Allah karfa ban nan wace ce ke saurara maukaciya jahila dabba ga kana jahili dabba wannan ni da baba ni da baba rana dubu ta barawo rana ɗaya ce ta mai ka ranar sabida ka ga mai gida wani tsiwa kake karamin mara kunya kai Allah dan saurara a sama nake ka gane ka kyale ka faɗo mana a sama kake in ga mara kunya ne kai wannan suwaye wannan suwaye akan zine kes ina ni da su abokina kai hakuri yanzu baka san abin da ya bata mana rai ba baka san daga ina muke ba ran ma bace yake ka zo kuma zaka zo ka tana kai hakuri dan Allah kai hakuri ka nazo ne ma magana dan kai saurara dalla da nazo ne ma magana na kakkafa ka wallahi na bubbura ma karfi dan wala ya hakuri a bari si tun da mara kunya ne ka an samu mana ya hakuri dan Allah ku ya hakuri dan me ya ga maka kai na ga ma a sama nake wallahi ka rubuta ka fado mana ka fado waye kaga abokina ko da ku ga na daga muku kafa dan kuna da yawa ne wallahi haka kake cewa abokina dan Allah ku ya hakuri kai hakuri mana kyale su bago sakan mun kwala an ki a saki sakan mun kwala an ki a saki kai abin da zaka yi zaka yi tukuye idan ka ƙara magana a gurin nan ba akan ka zan huce ba Allah ya tsina amma sake ni an bi da kai fa ba ka sake ni ba ka sake ni ba sai karamin mara kunya ne dan wala saboda nan ba gurin rigima bane amma na rantsi da Allah duk lokacin da na ganka ko na sare ma tawa da cin kunya ware ka dai ci sa'a yau Laraba bana faɗa ni kawai ma ƴan shasha kawai na gane budurwa maganin yunwa ba za ta yi min ba na gane budurwa ba za ta min na abin da dubu take min ba na gane budurwa damuwa ta ma ba za ta kau min ba sai dai ta daɗa min kaga gwara ka bani 1000 ya fi min soyayya ce abin ya motsa yana dukan rai ya bakin haba kabiru da girman ka da shekaru ka tsaya kana irin wannan shiga kai gaskiya wanda an yi tsohon banza to yanzu ke bisho ya tashi za a yanka kek kamar ya ta yanka kek a wata hujjar me amfani na zaman me nake me na zo yi na zo ne dan yanka kek babana mata yin ma mai tiktok din nan dan saboda mu samu followers da kuma likes su mu ja irin su mai lumfashi saboda Allah da annaba a ce mai kaman wannan shekarun yana wannan aiki da ƴaƴa da komai in tattaka wanda nake shine zaki iya lalacewa wannan wata irin rayuwa ce kullun kana ja mana magana a gari kullun aikin kake zamani mai yayi, zamani mai canja salo, zamani mai zuwa da kaddarori daban-daban. Zamani shi yakan sauya dan adam daga mutumin kirki wani lokacin ya zama mutumin banza. Zamani yakan sauya dan adam daga mutumin banza ya sake zama mutumin kirki. Muna iya kiransa da dattijan akwa, haka zalika muna iya kiransa da dattijan okari. Halayyarsa da ɗabi'unsa kadai suka bashi wannan suna. Ni da babana. Please a tafa wa Kebi Show. Wannan shine babban abokina Kebi Show, wato celebrant kenan. Tun da safe da na tashi ke nake jira, sanganin ki shi ya sani na zaɗe tsaye. Da Allah kalli can, wancan ba kawo ba ne? To magana ta gaskiya dole mahaifinku ya ja muku matsala a cikin irin wannan yanayi.
ai wallahi wasu iyayen da an yi tsufan kwando. In ubanki ne yake wannan halayyar ya zaki? Shi yasa uban naka yazo yana son shagwa. Ni da babana. ‘Ya'yansa sun yi iyayensu domin ganin sun dakile shi daga wannan halayya da ike yi, haka zalika suna cikin kunci da damuwa, bakin ciki da kuma yanayin da ya jefa su ya sanya iyalansa ba sa iya fita ko ina. Haba baba, wannan wani irin abu ne, wani irin zubar da mutunci ne. Ka biyo titi da wannan yarinyar da ka haife ta? Baby, wannan shi kuma waye? Ubanki ne. Ni da babana. Kamfanin Hausawa Film Production suka ɗauki nan kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Ni da Babana. Labari Mubarak Hausawa, tsara labari Mudassir Isyaku Dutsenma, wanda ya bada umarni Mudassir Isyaku Dutsenma, shiryawa Mubarak Hausawa. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausawan Waka TV. Ni da Babana. Kyafewar jikinsa ita kadai ta muzan tashi. Ni da babana, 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 ni da babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in da dai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma, baba ka gyara halinka tun kana da dama. Kaga yanzu ka manyanta, zuciya budurwa ita ce take maka saka ka ɗara ma kowa. Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana.